ko gane ba ne ranar asabar mai zuwa akwai mukabala takarda ta zo gurina daga hukumar shari'a kuma na sa hannu na karɓe ta hannu biyu dama abinda muke jira kenan Benu shine development menene development exchange center da ke Ahmadu Bello Way da karfe 10 kuma kowace kungiya akwai wanda suka wakilta zai gayyace ta dai wakilce ta akwai na izala na bakin kura akwai na fada akwai na bakin kura to na gwallaga su ma yana jin akwai nasu su ma suna da wakili duk za a yi taron dangi wa Idrisu kai kadai gayya Idrisu kai kadai gayya duk sai dai a cikin takaddan ba su wada kungiyoyin ba amma ni an ban satan amsa an gaya mini kun san muna da almajirai ko ina har gidan gwamnati muna da su muna da kunne yawa alhamdulillahi dama muna so wannan mukabalar muna son ta yawa wallahi ta yi daidai kawai mu abinda muke bukata shi wanda zai alƙalancin ya ji tsoron Allah ya adalci in kuma bai yi ba Allah zai jarrabe shi Allah zai kama mana shi amma in yi adalci ya zama neutral bai goyon bayan kowane bangare shi kawai dalilai ne za a karanta ya ji a ga waye mai dalili waye mara dalili alhamdulillah abinda muke so kenan amma in ya karkata ga wani bangare wallahi Allah zai kama shi yana muna masa nasiha na san wanda zai jagoranci abin amma gaya mun shi amma ba dan gaya muku shi ba ko kun je kwa ji shi amma dai ji tsoron Allah ya yi adalci mu ba mu ce goyi bayan mu ba ai ba goyon baya bane hujja ne da dalili yawa kuma abin da aka zarge ni ɗaya ne dama ɗaya ne topic ɗaya ne kowa ya ce ka ce har manzon Allah baka neman taimakonsa bakinta kenan cewa in zo in kare kaina na amsa zan zo in kare kaina wannan ƙarin bayani ne clarification to zan zo na yi idan clarification da ne anan ba ku ji ba dan zo a gaban ku na yi mai tambaya ya tambaya kuma kowa ya kawo akasin haka ni ma a bani dama masa tambaya an gane wani ai haka to dama tace mukabala ya tambaye ni in tambaye shi hujja na hujjansa salaf dina salaf dinsa shikenan to wancan karo ba da muke da gidan sarki wajen topic nawa matsala nawa wannan fa kwade ce tak to ina ga ba da dadi akan ta ba yawa kuma abu na biyu sako ya ishe musu ba maganan out of topic ba ma son a fita maudu'i a'a maudu'i ne guda daya kar ka fita ciki a doransa to haka ba da aka fita za a je a yi ta surutun banza kenan a bata mutane lokaci a bata mai sauraro ni a bata mu kuma alƙalan a bata muku a tsaya kan doron abin da ake magana shikenan sai a kare ta anan an bayyance wannan wala yunabbi'uka mithlu kabir ba mai baka labari kaman masani duk wanda ya sa haushe ke bada labari to Allah shine masani mu je gaba